san wani abu? Sai ka faɗa. Ina tsoron wani abu a rayuwata. Yadda kike santaleliya kyakkyawa haka a cikin garin nan namu a ce ina tare da ke, ina tsoron wanda wani dole ya raba ni. Gaskiya ana tunanin ina ɗaya daga cikin matan da suke da wannan tsari. Domin ni babu wani mai kuɗi ko mai mota da zai zo ya sa wai iya rabuwa da kai, ba shi bane a gabana. Ni ma ina tunanin haka wasu lokuta, amma sometime wasu matan sun daɗe da 'yan mata sun yi shekaru da yawa suna soyayya, amma lokaci ɗaya ana tare, amma yadda namiji ya zo da motar shi ko da kuɗin shi yakan sai ta ko ya sai iyayenta. To na kan ji tsoron wannan ranar da za ta kar ka ji ka damu, soyayyar da ke tsakanina da kai ba zai sa maka haka ba, saboda ina matuƙar ƙaunar ka, ka ji ka damu. Wallahi wannan dalilin ya sa da burge ni, dan ni kana ina jin a rayuwata babu wani abu da zai raba mu da ke in ba mutuwa ba. Allah sai mutuwa. Kuma haka nake ji a rayuwata. Allah, ko wani wuri na je aka bata rai sai in ji na zo wurin ki na tafi da farin ciki. Shi yasa nake ta tunanin ba abin da zai raba ni da ke in ba mutuwa ba. Ashe da wannan rana da zana ne meki, duba da kafafuna da ke tabin sawunki. Idan ina da sauran kwana zan sami yardarki. Wa alaikum salam. Ba kai ba. Ke ba ni ba? Salam. Na zo na wuce masu na ganci da wannan na dawo na ga wannan ba irin magan da ya kamata ki rika sanar. Wallahi mun tsaya mun. A bai kamata ba girman ki bane. Kyakkyawan mace da kike ta kina tsayawa da irin wannan yara. Su ba dukan shi ba inda ka san irin barayin agwajen nan. Zo shiga mota da Allah mota.